الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake nuna mana ci gaba da wannan darasi namu na duba na masallaci a irin wannan lokaci mai albarka bayan sallar maghrib. A wannan lokaci muna fuskantar lokaci na zaɓe, wanda akwai bukatan a ƙara yin addu'o'i Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi zaɓen nan lafiya, ya mana zaɓen abin da ya fi zamantowa alkhairi. So da yawa irin wannan lokaci in ya zo akan samu rudani da yawa tsakanin al'ummar musulmi, wanda ya kamata a ƙara jawo hankalin al'umma wurin kulawa da martaba na juna a siyasa. Wannan ƙungiya ta mu ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, da yawa kowa na jira menene matsayar ƙungiya, menene ƙungiya take ciki. To ya kamata al'umma su gane izala ba ƙungiyar siyasa bace, ba political party bane, ballantana a ce bari a ji matsayinta. Yanzu a wannan masallaci da muke ciki, da muka yi sallah sahu guda aka yi sallah, akwai mutanen jam'iyyar APC, akwai mutanen jam'iyyar PDP. Sahun yan APC daban ne, na yan PDP daban, duk sahu guda ne. Haka ne ko ba haka ba? Kuma ko mun ki ko mun so, siyasan nan za a yi shi kuma zai wuce, kuma za a sake dawowa a sake haduwa a masallaci. To akwai bukatar mu kiyaye hakkoki na juna. Wannan kungiya tana da masallatan juma'a sama da 9,000 da wani abu, ya kusa 10,000 a Najeriya. Akwai masallatan kansu salawat sun kai 50,000 da wani abu. Kuma daga nan ofis muna iya magana da kowa. Muna da jihohi, structure ɗinmu daga jiha har ƙaramar hukuma, har inda ba hukuma akwai 'yan izala. Kuma kowa namu ne. Idan muna so mu isar da sako, akwai hanyar da muke isar da sakonmu. Akwai bukatar mu yi wa juna kara. Akwai lokacin da siyasar takan tilasta dole a fito a ce wani za a yi, lokacin da musulmi yake takara da wanda ba musulmi ba. Dole ya tilasta mana mu fito mu ce musulmi ga yadda za a yi. A lokacin da aka samu musulmai guda biyu suke takara, to bai tilasta mana sai mun fito mun ce gawa ne ba, amma akan duba a ga wanne ne yafi alkhairi. In akwai yadda za a isar da sakonni kamar yadda muka isar da sakonni, shugabanninmu na jihohi muna da alaƙoƙi da yadda muke magana da su. Muna da program ɗin mosque to mosque approach. Saboda haka hanyar da duk muka ga ya dace mu isar da sakonnin yadda za a taimaka a yi siyasa, mun ɗauki wannan mataki. Don haka so da yawa ko a baya mun haɗu da 'yan uwa nan, siyasa da ta gabata mun tattauna, aka yi har ƙuri'a aka yi, da aka samu rinjaye aka ce to ga abin da za a yi. Amma kullum kuma siyasar da irin yadda yake zuwa, idan yanzu mun haɗu mun zauna mun tattauna, mu dubi abin da zai zamanto maslaha ga al'umma. Saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi wani hadisi, hadisin Abu Darda, sai da annabi ya ce ala uqdirukum bi afdal min darajati siyami was salah was sadaqa. Shin bazan ga muku abin da yafi darajar azumi na tadawwi da sallah na tadawwi da yin sadaka na tadawwi, in ga muku abin da yafi sulada? Qalu bala,
sahabbai suka ce ya rasulullahi gaya mana, qala islahu zatil bayn, sulhun ta tsakanin musulmi ya zama an yi sulhunta su ba tare da an sanya gaba a tsakaninsu ba, ya fi sadaka na taɗawwa'i, ya fi sallan nafila, ya ma fi yin azumi na nafila. A ga cewa an samu ƙaunar juna. Wa inna fasada zatul bayn hiya al-haliqa, abinda zai sanya barna tsakanin al'umma shine mai askewa, zai iya sanya al'umma a shiga cikin fitina da tashin hankali. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wata rana a Madina an samu barkewar rikici tsakanin munafukai na Madina. Abdullah ibn Salul, shugaban munafukai, sai aka ba manzon Allah shawara cewa yayi tattaki ya hau kan jaki ya je wurin don a hadu da su a tattauna a san yadda za a sulhunta. Me matsayin su? Munafukai ne a musulunci, musulmi ne amma me munafiki. Amma don a samu haɗin kan al'umma musulmi, don a zauna lafiya, sai manzon Allah ya hau kan jakinsa, sai ya kama hanya zuwa wurin wannan Abdullah ibn Salul don a zauna a tattauna a gaya za a yi sulhunta abin da zai kore baraka tsakanin al'ummar musulmi, duk da an san munafurcinsa. Da manzon Allah ya isa kan jakarsa ya sauka, yana tahowa, annabi zai zo kusa da shi, sai ya ce wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wallahi laqad azani natnu himarika, wallahi warin jakinka yana cutar da ni, koma nesa. Ya gaya wa annabi, kar ka zo kusa da ni. In ji wa shugaban munafikai. Sai wani cikin ansar mutanen Madina sai ya fushi, ya ce wallahi lahimaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam atyabu rihan minka, wallahi jakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, warin da ke fitowa a cikin jakin manzon Allah ya fi ka daraja har a wurin Allah. Kan kace ko ba fada ya kaure duke tsakanin wannan, Allah madaukakin sarki bai bari ba sai ya saukar da aya, wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma. Idan an samu yaki da fada da kashe juna da daukan makamai tsakanin al'umma musulmai, to ku yi sulhu tsakanin mu'minai. Wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu, idan bangaren mu'minai suka yi yaki, ku yi sulhu tsakaninsu. Bangaren nan mu'minai ne da manzon Allah, wancan kuma fa munafiki ne. Amma duk da haka Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu, ku yi sulhu tsakaninsu. Saboda haka wannan yake nuna sulhun ta tsakanin al'umma musulmi, duk abin da za ku iya yi ya zama kun samu sauƙin gaba da ƙiyayya da zai faru tsakanin al'umma musulmi, a ɗauki mataki. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya zaga ɗakin Kaaba, yana kallon Kaaba, sai ce ma atyabaki wa ma atyaba rihiki, ma a'azamaki wa ma a'azama hurmatiki, والذي نفس محمد بيده لحرمة المؤمن أعظم عند الله حرمة منك. manzo Allah da ya kalli ɗakin Kaaba yace kina da kima, kina da daraja, kina da martaba, amma hurumin mumini, darajar mumini ya fi ɗakin Kaaba daraja a wurin Allah madaukakin sarki. Akan a zubar da jinin mumini, gonda an rasa ɗakin Kaaba girmansa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da cewa kiyaye dukiyarsa da jininsa, kuma kullun ka rika mishi zaton alkhairi. Sai manzon Allah ke cewa la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Duniyar nan ya zamanto babu shi yafi sauki akan a kashe ran mumini guda daya. Don haka sai kenan wannan yana karantar da mu cewa al'umman musulmi kullum ai iya kokarin abin da zai iya hada su
su zamanto abu guda, a takaita abin da zai kawo gaba da kiyayya. Duk wanda kake so ka taimake shi akwai hanyar da ya kamata ka taimaka mishi ba tare da ka haifar da wata gaba da kiyayya tsakanin al'umman da duka mabiyanka bane. Idan an ɗauki wannan mataki sai ga an samu sauki. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi wani magana akan jikansa Al-Hasan, yace inna ibni hadha sayyidun, wannan dan nawa shugaba ne, da sannu zai zamanto sanadiyan sulhunta tsakanin manya-manyan al'umma cikin al'ummar manzon Allah da suke gaba da juna, suke kashe juna, zai zama sanadiya. Sai gashi bayan mutuwan Sayyidina Aliyu, gaba na ruruwa tsakanin Muawiya, bangaren Muawiya da bangaren Sayyidina Ali, aka nada Al-Hasan ya zamanto ya gaji ubansa Sayyidina Aliyu. An tashi an taso kamar wato ya gaji gaban da kiyayyan za a ci gaba da yakan tsakanin al'umman musulmi na Kufa da mutanen ainihin wato su Muawiya da suka fito da kasan Sham. Amma Hassan din nan sai ya ce ya ɗibi rundunarsa gaba ɗaya ya yi tattaki don ya je ba a yi fada ba, ya zamanto sanadiyar a yi sulhu tsakanin al'umma musulmi. Ya haƙura ya yi mubaya'a wa ainihin wato Muawiya don a samu zaman lafiyan al'umma musulmi. Kaga kenan ya tabbatar da kalmar da manzon Allah ya faɗa a kansa. Bayan da ya dawo Kufa, wani ya shigo wurinsa cikin ‘yan zafin kai, ya ce, Assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka, ya kai wanda kake cutar da mu'minai, ka zama sanadiyan cutar da mu. Sai ce, ni ban zamanto sanadiyan cutar da ku ba, sai dai sanadiyan haɗa kan al'umman musulmi. Na ɗebo ku, na kasance a farkon fari na zama sanadiyan shirya, daga ƙarshe kuma na zama sanadiyan kare jinan musulmi kar su zub da jininsu. Domin dalilin mulki kare zama saboda mulki in ba da wata damar da za a zo a yaƙi juna, a kashe juna, a zub da jinin juna. Saboda haka ya kamata ku gane me nayi. Kenan manzon Allah ya yi irin wannan magana a kansa, sai ya zamanto wato sanadiyan haɗa kan al'umman musulmi. Akan wannan ya hau huɗuba, ya yi huɗuba, ya ja hankalin mutane, ya ce Allah ya shiryar da ku dalilin al'umman nan mafarko, kuma mu ne al'umma kusan na ƙarshe, sai Allah ya zama sanadiyan ta hanyar mu kame zubar da jinin al'umma musulmi. Ya ce saboda haka wannan al'amari da kuka sani na shugabanci yana da farko kuma yana da ƙarshe. Duniya yau gawa ne, gobe gawa ne. Sai karanta wani aya da Allah madaukakin sarki ga manzon Allah, wa in adari la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ilahi. Ta yi wannan mulkin da kuke kallo ya zamanto sanadiyan wata fitina gare ku, Allah ya baka kuma ya zamanto sanadiyar fitina. Amma ta yi kuma ya zamanto ta hanyar shi ya zama hanyar gyara da ɗaukar ainihin wato mataki. ‘Yan uwa musulmai, al'umman musulmi suna da haƙƙi akan juna na su kula da martaban juna, na su kula da ainihin wato duk abin da zai iya kiyaye martaba junanmu. Don haka matsayar ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wanda muke mata jagoranci shine mun san cewa al'umman musulmi guda biyu suna wannan takara. Al'umman mu na fatan Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Guda uku, kusan musulmi guda uku suke wannan takara. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya zaba mana mafi alkhairi a cikin su. Sannan mun yi magana duka, mun yi nazari, mun duba mun ga wane ne yafi. Mun yi magana da shugabanninmu a matakai na ko'ina don mu isar musu da saƙonnin da ya kamata, don ya zamanto samun sauƙin haddasa gaba da ƙiyayya ba tare da mun fito kan mimbari mun yi wani magana da zai haddasa gaba tsakanin al'ummar musulmi ba. Ina fata al'ummar musulmi za su ci gaba da addu'a da kiyaye hakkoki na al'ummar musulmi. Dukkanin wanda Allah zai shugabantar da shi ya ba mu mai tausayin mu, mai ƙaunar mu, wanda zai kawo zaman lafiya, wanda sanadiyarsa
za a samu ci gaba da farfadowa na tattalin arziki mai yawa. Kuma idan da scenario zai canja ya nuna cewa abin zai koma tsakanin musulmi ne da wanda ba musulmi ba, to a lokacin dole mu fito mu ce musulmin nan za a yi. Saboda haka ya kamata a gane wannan, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora, ya sanya albarka, a taya mu da addu'a. Kun ga kasar America ma cewa ta yi kowa ya yi tanadin abinci na wasu kwanaki, saboda akwai tunanin za a yi rikici da fitintinu a Najeriya a lokacin wannan siyasa. Mu ko cewa muke yi a yi addu'a Allah ya kauda dukkan fitina ba tare da an zubar da jinin kowa ba, a yi wannan zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma in Allah ya yarda muna maganganu kamar yadda na faɗi da shugabanninmu kowace jiha ɗaya bayan ɗaya, sai na kira mun yi magana da shugabanmu na ƙungiya kai tsaye mu san me ya kamata a yi don ɗaukan mataki. Sannan kowace jiha tana da irin matsalolinta da damuwarta, mu tattauna mu ba su shawaran abin da ya kamata su yi. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana jagora, ya sanya alkhairi, ya sanya albarka cikin wannan tafiya, cikin wannan ainihin wato gwagwarmaya da aka sanya a gaba. Karatunmu akwai lokaci? To shikenan. Saboda haka muna ƙara ainihin wato addu'a da kuma ainihin wato jan hankali. Masallaci ɗaki ne na Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da aka shigo masallaci to a kiyaye waɗansu hakoki. Akwai abubuwa da in kana masallaci, kamar da na mana misali, babu wanda baya cikin masallaci. Duk wanda ka gani a masallaci kai mishi shaidan cewa alama ne na mai imani. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi. Wanda ke raya masallaci wanda imani da Allah ne subhanahu wataala. To ya halatta a shiga masallaci da takalmi a yi sallah? Shine darasinmu na yau. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wata rana, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, an ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yusalli bi ashabihi, yana sallah tare da sahabbansa, idh qala'an alaihi, sai ga manzon Allah ya cire takalmarsa, ya nuna annabi ya yi sallah da mai kenan, da takalma. Fa wada'ahuma ala yasarihi, sai manzon Allah ya ajiye takalma a gefen hagunsa. Falamma ra'a dhalika alqawm, lokacin da sahabbai suka ga annabi ya cire takalmansa, su ma alqaw ni'alahum, kowa sai ya cire takalmansa ya jijjefar. Falamma qada rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya ida da sallarsa, qala ma hamalakum ala ilqa'ikum ni'alakum, menene ya sanya ku cire ainihin wato takalmanku da aka ida da sallah? Manzon Allah ya juyo ce, me yasa kowa naga ya cire takalmansa? Qalu ra'aynaka alqaina na'alayka, mun gane ya manzon Allah ka cire takalmanka, kai ma ka cire ka sa a gefe. Fa alqaina na'alin, mu ma sai muka cire takalman mu. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, inna jibril alaihi salam atani, aini malaika jibril ne zo mini, fa akhbarani, ya ban labari, anna fiha qadran, cewa a cikin takalmin nan nawa akwai najasa, aw qala adha, ko kuma ya faɗa akwai ainihin wato wani dauda, wani kazanta ciki. Sai manzo Allah ya ce, si malaika jibril ya ban labarin haka. Sai ce, to idza jaa ahadukum ila almasjid, idan ɗayan ku ya zo masallaci, falyanzur, ya duba ga takalmansa, fa in ra'a fina alaihi qadran, in ya gani akwai kazanta a cikin takalminsa, falyamsasu, sai ya share wannan kazantar da ƙasa, ya goge shi, wal yusalli fihima, kuma ya sallansa da takalmansa. In dai akwai kazantan ya cire, sai ya share kuma ya salla. Wa anna sahaba radiyallahu anhum kanu yusalluna fi ni'alihim, sahabban manzon Allah sun kasance suna sallar da takalmansu. A cikin wannan akwai nunawa da karantarwa cewa akwai sabawa Yahudawa, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim, domin Yahudawa ba su yin sallah ko ibadarsu da takalma. Sai manzo Allah ya ce, to ku saba wa Yahudawa, ku yi sallah da takalmi a wurin ibadanku, don a gane bambancin ibadanku da na ainihin wato Yahudawa.
Abu Salma yace wato sa'altu Anas, na tambayi Anas dan Malik kenan, akana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fina alaihi, shin manzon Allah yakan yi sallah da takalmansa? Qala na'am, yace manzon Allah yakan yi sallah da takalmansa. Wannan ya nuna idan masallaci ya kasance akwai shimfida irin wannan, to ba a shiga masallacin da takalma, saboda takalmin na iya ɗauko najasa ko ƙazanta ko wani abu ya ɓata wurin sallah. Amma idan masallaci ya kasance ba shimfida irin wannan, watakila tiles sai ko abin da ya kama da haka, to wani lokaci babu laifi in ka san takalmin ka lafiya, a ganka a sahu kawai ka shigo da takalmi, ka yi sallah da takalmi, a ce yaya ka ce sunna ko saboda haka ana son ahlus sunna kullum wani lokaci su dabbaka abin da yake shine sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. In kuma kaga wani a masallaci da ba irin wannan ba da takalma, kar ka ce mishi don me, domin akwai hadisi da ya inganta, shi yasa da muka zamanto me ahlus sunna wal jamaa. Saboda haka wannan akwai maganganu da yawa. To idan ka zo masallaci, in za ka yi sallah kai kadai, masallacin ba kafin irin wannan, koko da kafir ma, amma ka shigo da takalmanka ka sa a cikin leda, babu wurin ajiyewa a waje, to ina za ka ajiye? Sai ka ajiye a hagunka. Idan ko kana sallan kai kadai ne, in ya zamanto akwai hagunka akwai mutum, damanka akwai mutum, ina za ka ajiye takalmanka? Sai ka ajiye tsakanin kafafuwarka. Duk musulunci ya gwada mana yadda ya kamata kai don ka kiyaye. Wasu masallatan saboda yanayin yadda zamani ya zo, ana jira mutum ya ajiye takalminsa, akwai wasu masu bin masallatai suna duba kyawawan takalma, su kuma da sun gani sai su ɗauka su kai su yi ƙara gaba, kenan masu satan takalma a masallaci. Shi yasa kuke ganin ƙofofin masallatanmu aka ajiye masu kulawa, in ana cikin sallah kawai ba a da sallah ba, mutum ya fito bayan an shiga ana sallah ya fito yace zai tafi, to dole su duba su ga me yake da niyyar yi. Ta yiwu ya fasa yin sallah ne, ya hangi wani takalma zai diba, daga nan sai su hana shi daukan takalmin. To malam ba inda zaka ce jira sai an yi da sallah. In an yi da sallah kowa ya fito ya dauki takalmansa, sai mu gane cewa wannan takalmin ka ne. Saboda haka akwai dalilai da yawa. Amma idan an yi da sallah kowa na fitowa, to wannan masu kulawa ba inda za su iya yi. Kowa na iya daukan takalmansa, nan in ka rasa takalmin ka ba laifin mu bane. Amma an yi iya kokari don a ga cewa an yi abin da ya kamata. Ina fata ya kamata mu tsaya, akwai sauran bayanai akan ishu da takalma, lokaci na da abin nan insha Allah. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.